Rabu ta koka min ta ce idan yaranta suka zo kwana gidanki gaskiya kina nuna bambanci. Kuma ɗakin nan dai duk ni nake biyan kuɗin hayan da nakin da natan duk nake biyan kuɗin hayan su. Ga abincinka nan baka taba ba? Kar ki sake kawo min abinci, in na bukata abinci zan gaya. Ba sirikinka ne fa ya kawo wannan abin. Wallahi kin ji nan ran da naji kin bata masa dai Allah ya natsi ne mu. Wa ya ja maka kai ka dawo kanka ma? Bauta kuma da kake ba biyan ka yake ba aiki kake yake biyan ka duk wata. Dama baba ne ba shi da lafiya. An ce jikinsa yayi tsanani sai an kwantar sai an tayar. To sai me? Ara mishi nawa lafiyar ne? Amijin kwarai shi ake maki shi. Inda a ce ina jin daɗin zaman gidanka da na haiki shi. Mutane sai su yi baris da maganar adalcin nan da kyautatawar. Abin da nake so nake burin gani ko da yaushe nake son kasancewa tare da shi. Amma yanzu idan na ji takun sawun sama sai Sanda zuwa.